wannan abu a kasar kuma namu ne wallahi ba ta Allah ya shirya ni ne yanzu duk abin da zaka siya ne sai a hankali da idan fa ka je Allah ka titi dan shekaran jiya da na goni ya je Allah ka titi gaba ɗaya ya tafi salamu alaikum an jinjiri abu a cikin sama kuma gaskiya ne baka baka ji a rediyo an ce cikin wata ya zo fatuwa na tuwon da zuci kowa yake ba ka san iko na Allah ba to kowa ko ina sai da zuci kai da ana jirgin nan gashi nan sai ba ko yau shine ba da ta yi sai da ta ciya zo daidai kai na kawai dai haka da to kare jirgin shi sai shi amma ne ubangiji ba da baya kaya ka da ko ko ka ki ne ki kai ki ba ya kan di ba Maria to shine ba yana farfarfa sunan mu ne kike kenan wato abun da zo zan tsallaka titin nan wani abun mamaki da nake wani mai mota ya danno da gudu kana zuwa za su haɗu kawai sai ta ce tsaya sai mota ta tsaya ta inda ka san ka ɗauka abu ka aji haka ta tsaya abun ya ɗauran kai ka ga kamar duk ban gane mu wannan ƙarya ce ƙarya ce a inda za ku yi mana ƙarya ce a gurin da majalisar da muke a zaune barka ji za ku dinga mana ƙarya barka ji ba ni ba abin da je ka so ke ana mamaki da ikon Allah wannan ba wannan ba hujja ba hujja kawai ƙarya ce ko barka ji da wala da gaskiya ko da ko da ya ka ga wannan ba roba ba ce cikin ta to jiya ana cikin bacci ashe a gida an kawo irin magungunan nan na malaria an ba manya ake raba maganin malaria da aka ɗauka ashe wai sauraye ne suka zo da irin wannan robobin suka har ajiye a zoren gida ban sani ba sai na ji hayaniya ana nemo a na cika zo da ita wannan roba ina magana cewar bari ya bacci mu zuke jininsa ba dai mun fara ɗiba ba to kaga shi ne nan jini na ne nan suka fara ɗiba ni ko ba zan yi kai ni kun da sai an ji ni ban yadda ba ni kam irin wannan lissafin wannan kana nufin cewa wai jinin ne suka fara kara nawa ma ban sha maganin malaria ba shi yasa ake take rayuwa a sha magani to jan maganin yana da abin kaman adalci mana aka yi abin kaman adalci aka yi wani abin da kai zai dauka shi ya ce sai da jirgi ne ya kafce to ga ciwon ba ya ga zahiri ba ga zahiri kai ka ce jini ka ga jini ba cikawa za su suka ce suka fara tarawa cikawun za su suka ce sai ka sha sai ina ba su tafi da shi za su tafi suna tsoron gidan mu a zaune yanzu sun je sun biya tarawa suke farare wannan taru na barka na tashi wannan akwai babban matsala gaskiya mu maganin da ya kamata dai a nema ma a to an ce ban da mu har asibitin hankali a kai ku kai maganin ba bari ka ji ba maganin ne ka gane maganin su yara akai ne ba dan mu akai ba ana ba boye dan wata 3 ne zuwa dan wata 12 dan wata 12 zuwa dan wata 59 mu kuma saboda babu mu ne saurayen suka fara ɗiban namu jirin kuma ba sai ka sha ba to ai wannan rigakafi ne ga hadari a gari kuma za a yi ruwa bari tsara ta gida to shi kenan ni ba haka mun aski ba na dawo kawai shi kenan sai mun kawo wannan ai sa na ɗauke roban na dole ya ci don mutane su ga zahiri a na ne ni ka ga zahiri to Allah ya sauke amun fi sabilillah a rayuwa a ce wai mutane kai ka ji wani bala'i ta za a ce wai sauro ya cika roba ya zuko ya ta zai ɗau jaki wata rana zai ɗau jaki in dai sauro ya fara ɗaukan wannan wallahi zai ɗau jaki a bayan Allah da adalci mana kusa kai ka ba jirgi to jirgi dan nan mutum a bayan Allah a dinga duba mana a dinga yau faɗin sesa ko mu da muke aski da duk wata bishiya da kake gani duk wata bishiya kilifa ta in ne mata suwaye suka sa kai ke dubu da kundi mewa daga nan an sharada da kilifa nake musu aski ko na kakanmu kana gani gyaɗa yake shukawa amma idan na zo sai dai ka ga buhu na tara su buhu nake tacewa
kai keken ma da keke nake wanawa za a ga yadda ake suka masara fi sabili lai a zo a gaya mana wai kuma mu da muka san aikin kalisabi tsoro ya fara